Instrumentals.com. Where? Yusa Binin Lahi, a taimaka mun dan Allah da abinci, ko gaya ne ko baniya. Sadaka, salamu alaikum. Yusa Binin Lahi, a taimaka mun da abinci dan Allah. Gari da nika, ai gari na nika. Bari in gaya ma, a dare fa bani barci, got my eyes on the cake. Dan in yankin na fannin. Almajiri? Wa! Ni namiji kamar da almajiri? Yanzu fa na ji almajiri yayi bara, ba kai bane. Allah kiyaye. Ni ba almajiri bane. In ba kai bane waye. Allah kiyaye. Ko da magani nayi bara? Gashi tunda mun yi niyya ka dan gangara ka ne. I grind so hard kamar gari da nika. Gari da nika, ai gari na nika. I grind so hard kamar gari da nika. Gari da nika. Gari da nika, I grind so hard kamar gari da nika. Gari da nika, ai gari na nika. A sheda ma kai ne almajirin? Ka ce ba kai bane almajiri, ya haka naga kana ci. Ya hakuri na Allah, ni ba ni bane almajiri. To wai almajirin? Ni nake tunjuwa nake ji wallahi. Makaryacin banza, makaryacin wofi.